Na fi son fito da gudu daga nan har Germany to Morocco babu Brazil ni za ka raina hankali ka. Aisha mai rabe gaskiyar magana akan cikon da matan zamani suke yi a yanzu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikin ta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta yayi tudu. Wallahi ciko ne. Adadin mata nawa ne suke ciko a yanzu a TikTok? Kaso 90 ko sama da 90 cikin 100 wallahi ciko. Ka ce duk yan ciko ma aka tara a TikTok. Carry all my money. To malama Aisha, iya mata ne suke ciko a TikTok ko har da maza? Mata yan uwana. Masha Allah, mun sha da kai. Da fatan dai ranku ba zai ɓaci. A to ƙarya aka yi musu ciko suke yi. Babu Brazil. A to ga ɗaya mata hallara. Na rantse da girman Allah duk yanda nake da mutum. A kin ga ya haƙuri ba sai ta kai da cizo. Wanda ya tinkare ni tinkarar sa zan yi. A to wannan dai ba ruwa na Aisha Umaira ce ta faɗa. Ba da ita nake ba. Carry all my money, me you carry me go Sambisa. Wai ciko Pomsto. To na fi son fito da gudu daga nan har Germany to Morocco babu Brazil ni za ka raina hankali ka.